Salamu alaikum. Shigar da wasu kyakkyawa ɗan dutse. Ɗan sami taimaka. Me haka? Babu kyau wulaƙanci. Gidan Allah da Allah ka cika takura da Allah, matsa daga nan da Allah. Yanzu inda na ce kinki nake da haka zaka ce duk duniya ba wani da tsare sai taimaka mana. Taimaka. Kai sai ka kira? Gaskiya na gode da taba tunanin zaka zaki cike da su kai ba. Allah bakka. Na gode shi an yi wa. Idan ba su cin goge ba, Allah ya tsine mun karɓi ki goge. Idan ke